sunanka? Sunana Hamza. Wane gari? Zamfarawa. Wata ƙaramin hukuma ce? Kankiya. Kabashiya. Wane yare ne kai? Bahaushe ne. Wani addini kake? Musulunci. Shekarar ka nawa? Za ta kai 50 ina gari. To ga ka a hannun hukumar Sea-Watch da ke operation a kankiya. Malam Hamza, da wani laifi ake tuhumanka? Ana tuhumata da laifin koma. Tuhumar da ake maka gaskiya ne? Gaskiya ne ranka ne. An aikata? An aikata. Ba tilasta an aikata? An aikata. To, kai da su waye kuke huda informanci? Wa'anda suka lissafa ɗin su ne muka yi. Dawa. Kwama. Waye kwama? Galadima. Wane gari yake? Kabashiya. Sewa. Shafi'u. Wane gari yake? Dandau. Sewa. Sai Tukur. Wane gari yake? Sha Iskawa. Sewa. Sai Murtala. Wane gari yake? Sha Iska Tashala. Sewa. To ani dai ina ga Su kaɗai ne wanda ka sani? wanda na sani su ne. To, da ina ne ka san kun yi huɗa ku ta informanci? Ni idan sai Sha Iskawa Me aka yi a Sha Iskawa? wasu mutane ne aka ɗauka. Dawa. Ai ba san sunansu ba. Ka san sunayensu ba? Eh. Wanda aka ɗauka a Sha Iska? Eh. To, yanzu wanda ka gaya man ɗin nan a baya da su ne wanda kuka kira ɓarayi aka ɗauka wannan mutanen? Mutanen da ka gaya man da su ne kuka haɗa kai kuka yi mi? Da su wanda na gaya ma su ne aka haɗa kai da su aka ɗauki mutane Sha Iskawa. Da kai da su ne? Eh. To, yanzu wannan abin da kuka aikata alkhairi ne? Ba alkhairi ba ne. Wata nadama kai akan aikata wannan abin? Kawai nadama ma ba aikarawa ba. To, wani kira za ka ga 'yan baya masu aikata wannan abin? Ba daidai ba ne su bari. Su bari. Eh. Ka yi nadama akan wannan abin? Na yi nadama akan wannan sosai. To Allah ya rufa Kuma asiri. abin da haka ba za ta ƙara faruwa ba. To Allah ya rufa asiri.